Ga wasu ƙasaitattun fina-finan Indian Hausa daga kamfanin Sultan. Akwai Hankaka, na gaba kuma Taskira, sai kuma Jambaɗe, sannan da akwai Ragas. Ayya Sultan, kada in cika ku da surutu. Domin samun waɗannan fina-finan Indian Hausa kai tsaye ka saukar da su a wayanka ko kuma ka kallata ba sai ka saukar ba. So ba za ka same su a ko ina ba kamar dai yadda aka saba, sai dai a cikin group namu na VIP, group wanda ake biyan kuɗi a shiga domin kwamushe duk wasu fasarorin Indian Hausa. Yanzu haka da a ce kana cikin group namu, duk waɗannan fina-finan da ka same su kai tsaye, sai dai duk wanda kake so ka dangwala wannan kibiyan daga gefen wannan bidiyon na za ku ga fina-finan nan da na lissafa muku, kowanne gashi nan da megansa da sunansa, kuma fina-finai ne masu haske, duk wanda kake so masu kiliya ne. Sai dai duk wanda ya maka ka taɓa wannan kibiyan za ka ga ya juya ya sauka akan wayarka, za ka iya zauwa ka kalle shi ko kuma ka tura ma duk wanda kake so ya kalla shi ma. Don haka ina masu kallon ɗaya na yin downloading, wannan dama ta ku ce. Kamar dai da kuka sani cewa yanzu ba a samun fina-finan Indian Hausa akan YouTube ko Vidmate, sai dai mutum ya ta faman sacin ɗin fim ɗin Indian Hausa, amma ba zai samu ba, sai dai ta ganin tallace-tallace ko kuma katse-katsen su. So duka inda ka gano katsin fim, kar ka damu, kawai ka nemo sunan shi da ka zo cikin group namu ka rubuta, za ka same shi a ciki ka saukar a wayanka, ko da ya daɗe da fita kuwa. Sannan kuma ko sababbi ne da sun fita za ka ga an zuba a cikin group din. Sannan kuma kowane kamfani, ba iya Algaita ba iya Sultan ba, Algaita ne, Sultan, Alhussein, Yusuf Zamani, Mega, Fikira, duk wani kamfani da ka san yana fasara fina-finan Indian Hausan shi, to muddin ka biya kuɗin ka shiga group namu, duk za ka same su yanzu haka. Ga namban da za ka san kamenan, kawai ka yi magana kai tsaye kan WhatsApp, ce ne kana son shiga group na VIP, group wanda ake samun duk wata fasara na fina-finan Indian Hausa kai tsaye a duk inda kake, a kowace ƙasa kake, za a karɓi kuɗinka a san ka maka a cikin wannan tsarin.